kada mutum ya yarda ya mutu bai abubuwa guda shida ba, ko da baka yi duka ba dai akalla ka yi wasu daga cikinsu. Abu na farko shine kada ka yarda ka bar duniya nan baka koya yayanka da za su riƙa maka addu'a ba. Akwai mutane da yawa sun manyanta da na sani waɗanda ba su yi ‘ya'yansu addu'a, ba su yi iyayensu addu'a, to ta haka ina ‘ya'yansu za su koya. To amma ka koya ‘ya'yanka yadda za su yi maka addu'a, kuma kai ma ka riƙa yi musu addu'a suna ji yadda su ma sun san ya wajaba kenan su riƙa yi maka addu'a. Kada ka yarda ka mutu baka koya ‘ya'yanka yadda za su yi maka addu'a ba, kamar yadda muka sani manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin irin abubuwan da za su iya gudana bayan ka mutu kana samun lada shine idan ka bar yaya waɗanda za su riƙa yi maka addu'a. Dan kada a yi suke da wannan. Abu na biyu shine in kana da ilimi na addini to ka tabbatar kana karantar da wasu ilimin addinin nan, domin duk abin da suka yi a sanadiyar na alkhairi a sanadiyar ilimin da ka ba su, kai ma kana da kana da lada kwatankwacin yadda suka aikata. In kuma baka da ilimi to ka ɗauki nauyin wani malami wanda zai rika koyar da mutane ko a masallaci ko a wani majalisi na unguwa dai kana ɗaukar nauyinsa. Nauyin nan kuma yawanci ba abu ne mai yawa ba, idan yana samun saboda malaman nan da yawa da yake sun dukufa wajen koyar da addini sun yarda su ba da ilimin nan kamar yadda Allah ya ba su, to wasu ko da kuɗin wato sufuri ne suke samu ko kuɗin mai suke samu, sai ga alhamdulillah kuma duk abin da suka koyar kai ma kana da lada a ciki. Abu na uku da ya kamata lalle mutum ya yi kafin ya mutu shine sadakar Qur'ani. Wani abu ne mai sauki, ko da shekara kake bada sadakar Qur'ani, in duk shekara zaka bada guda ɗaya, in Allah ya baka tsawon rai ka shekara 40-50 kana bayarwa, ka bada Qur'anai har 50 kenan. In ka samu dan islamiyya wanda iyayensa sun kasa sai masa Qur'ani ka bashi, shi kuma kullun kaga zai rika karatun Qur'ani. Kuma a rika lura, har gara ka bai wa dan islamiyya Qur'ani da ka je masallaci ka ajiye, saboda masallaci zaka sun wadatu da Qur'ani, sai a samu Qur'anin da sai a wata ma wani bai dauke shi ya karanta ma, kai kuma ka kai dan a karanta. Amma in ka bai dan islamiyya kullun sai ya karanta Qur'anin nan, Allah ya taimake shi ya zama malami, to kai tunanin kuma irin ribar ka a sanadin Qur'anin da ka bashi ya zama malami ko mai karantarwa, ko da ya haddace Qur'anin ko kuma ya haddace a karatun Qur'ani ko da yaushe. Abu na hudu da ya kamata lalle mutum ya yi kafin ya mutu shine gina rijiya ko dai samar da ruwa. Ko baka iya gina rijiya ba, a ce pure water kake bayarwa duk sati, a ce duk juma'a ko duk wata rana dai a sati zaka bada pure water, a shekara zaka bada ledar pure water, ko kuma zaka bada pure water 52 kenan a shekara. Ka shekara 10 kana yin haka, bada pure water 520. Ka shekara 20 kana haka, ka bada pure water 20 kenan ko nake jin. To ka tunanin irin abin da Allah zai wadata ka da shi a lahira a sanadiyar shayarwa. In ma ba za ka bada pure water ba, randa za ka ajiye maybe a kofar gidanka ko ta hanya dai da mutane suke bi, dan garo ya rika zuba maka ruwa, jama'a suna amfani da shi, to fa ka ribata sosai. Abu na biyar shine ka tabbatar ka gina masallaci ko ka taimaka wajen gina masallaci. Gina masallaci ba kowa yake da damar da zai gina masallaci ba, amma ana gina masallaci ka kai yashi ko buhu ɗaya na yashi ka kai siminti ko da buhu ɗaya ne, ka kai bulo ko da kwaya 5 ne, to kai ma fa ka gina masallaci, kuma za a gina maka, Allah zai gina maka gida a aljanna kamar yadda ake gina duk wanda ya gina masallaci. Abu na 6 shine dasa bishiya. Ya jama'a, muna wasa da wannan matuƙa da gaske, muna ganin muna ta sare bishiyoyi, muna ta kone su, hamada tana tattahowa, ruwa yana karanci, ruwan sama, duk saboda sare bishiyoyi da muke. Kuma dan me mutum ba zai dasa bishiya bane? Daga sanda ka fara cin abinci da faffe zuwa yanzu, ko ma aka waɗanne shekaru kake, ka yi lissafin bishiya nawa aka kone ka ci wannan abincin? To kai kuma bishiya nawa ka dasa? To ya kamata ce mu rika irin wannan tunanin. Idan ga misali a ce an kone bishiya wajen 10 ko 20 daga sanda ka fara cin abinci, ko 5, to kai guda nawa ka dasa? Waɗancan da wasu suka dasa ake sarewa kake cin abinci. Jemage ya jefar, tsuntsu ya jefar da ɗan maina ga misali, ya tsiro aka zo aka sare ka ci abinci. To kai wace hanya ka bi ka maye gurbin bishiyoyin da aka kona, kai amfani da itacen waɗannan bishiyoyin don ka ci abinci? Ya kamata harkar bishiya ɗin nan kada mu yi sake. Allah sa mu gane, Allah sa mu dace. Wassalamu alaikum.